bin kare ba zai sallah ba, don koya yi ma abin zai yi. Gyararre ne haka ɓacacce ba ɓacacce ne. In ka gyara sai a yi baka ɓatanci, wanda ya ɓaci ya riga ya gama ɓaci. Don Allah wadai irin hali na munafurci, malam kai gyara da rayuwa ta yi inganci. Mai neman kafan kare wahalalle ne, wannan fa abun ai Allah sarki ne. To in kai gidanku ƴaƴan yara ne, mun gode amu a ɗan dattijai ne. Wanda ya fi ka ya riga ya girme ka, maza kai hattara ka kama sa'o'inka. Kai yaro matsa wajen da iyayenka, idan kuma ka kiya tuni a ci bakinka. Ba wai rawar ba juyin ne aiki, ga abin dariya abun ban mamaki. Mun gado kuma su kula bakin aiki, kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki. Tusa dai ba mu ga ta fura wuta ba, shi mai nishi ba zai ki zara idanu ba. Kai mai hasada ka dora ka dai duba, Allah ne ya bani ba wani banza, Allah ne ya bani ba wani banza ba. Albashirin ka jahili marashin tsafta, wata ran dariyar ka kuka sunanta. Ina san yanzu ba ka da takaɗin hanta, ba sulhu da ni da kai ba rananta. Wasu dai walla an hasarar haifarsu, su ba mata bane tsaya ka ji halinsu. Ba su kuɗi kawai ake abu bayansu, mu sai mu ce kawai ala shirye su. Tun da luwaɗi bai zamo halina ba, kuma ba za a ce da ni mazinaci ba, kuma ba sha nake da zagi iyaye ba, sannan ba fushin iyaye kaina ba. In an zo batu na girma ne, to amma waɗansu sun sha bamban ne. Wasu tsofi ne, wasu ko gajiyayyu ne, to amma waɗansu tsofin banza ne. Tsarkin zuciya idan wuka kare ne, sannan makiya su gani kuma su bar ni. Ina yi tawassuli da gausi san badani, in ka tsarguto da Allah ka yafe ni. Na fasa ma ni kare da ka yafe ni, in ka tsargu ka tare ni kai doka ni.